wai ce mai kai bana nan wai kai mai isa kake wa mutane ƙarya kawai sai ka dinga cewa mutane bana nan kai hakuri na je kai man daga na dan zago nan tun da nake zuwa ina dan dudduba motar nan ina so a dan kudan shashare ciyayin gare kai dan ga mun gaskiya da Allah wani irin aiki aka mun a mota kai an mai aiki an sama inji mai kyau ba kai ne nan ka zo ka wuce ta titin nan fiyu shekaran jiya ba ko ba kai bane na ce oga aiki yayi zanzan yayi kyau aiki yayi zanzan ka dalla da kata ban gane aiki yayi zanzan aiki yayi kyau ba me keke ma wuce ni yake a motar nan ka zo ka dinga gaya mun aiki ban san ka da ƙarya ba ban san ka da haka ba dan Allah ma na san inji me maka samu ba injin a daidai ka ba no ya ce kai dakata ban gane injin a daidaita ba ka gane yana nufin inji idan an siyo inji ai dole sai an daidaita shi akan wannan injin site sannan zai zauna to wannan daidaitawa yake nufi ai aiki na san yayi kyau an daidaita inji zai ka cigaba da aikin na rasa zo na an daidaita inji ko an samu injin a daidaita sahu ƙarya kake yi me keke ma wuce ne daidaita ƙarya ne kai sai ka kai na aiki Allah sai no wallahi sai ka kai